kai ina ga ma billahi lazi kai na ku gigi ta fa wallahi abokina kai wow babban ba aboki wallahi na babban harka ce ga wallahi lazi kaya ne iya hukan a haina kaje ka aika hello baby Excuse me, can I help you? Aboki, ya, kayana ta, ai wani nana ta, dan ubanka ta yi turanci ya sai. To turancin me? Ai ka koma ka ce mata hamoci gofe. Kawai, ka gaya ma, ko? Hamoci gofe za ka ce mata kawai. Hamoci gofe. Jika, hello baby. Hello baby. Baby, hamoci gofe. Oh my God, please. You are disturbing me. Yes, please. Yes. Leave me alone, please. Get off of me. My sisters, will you keep quiet? Shege, turance min ita. Zaki ci shawarma. Zaki ci burger. Zaki ci. Pardon? I say shawarma, pizza. Please, what is shawarma? I don't fucking know this, please, okay? But leave me alone. Leave here. Chai. What is this, please? Oh my. Shege ka ba ta gani akwai matsala. Excuse me. Kai abokin na dan buga uwa ba kanta. Me faru? Kai waccan gara ce. Allah, ai nayi tuwancin na zuba tuwancin to ta kasa daukar nan. Ta kasa ganewa? Wallahi ta kasa ganewa. To amma je wurin ta kai a'a sai da ke zuci. Ani kai abokin na bazan koma ba. Balarabiya ce kasan da nayi borawa a wurin. Turanci!